Supramundane power always stands questionable. Kin kare gudun naki? To yau zan kashe ki kamar yadda na kashe Faruk. Za mu ɗauki yarinyar nan mu baka. Amma kuma gaskiya inda za mu bi doka ne kamata ya fi zamu. Sai lokacin da muka gama bincike. Domin kes na kisa ya wuce duk yanda ake tsammani. to mu ne ita fa yau sai mu daukar sa a gidan nan fa to mu ne ita a gidan nan kuma canza gidan nan muta a fito mana ita kuma muka ji don nan ko ni a matsayina na mai anguwa ko in sai dau doka a hannuna ba. Liberty Entertainment Nigeria Limited is back with another intriguing and heartwarming series titled Amafarki. The gentle young man is totally victimized by an incestual love of a beautiful lady. How and where is she to be found? Amafarki. Islam. Zahirin ki nake son gani ba baɗinin ki. Akan ki ba irin sunan da ba a kira ni ba. An kira ni zantacce, mahaukaci. Kin ba tace a gaishe ki. La hawla wala quwwata illa billah. Islam, the central character, faces the threat of life by an unknown young man. But why? Find out in Amafarki. A series of mysterious deaths occurred. Unveil the mystical saga, love, mysticism, and conflict, all in Amafarki. Da wannan aure da za a yi ba ta suna ba ne, sawun giwa ne ya taka na rafin gini. Dakata malam, ba da lokacin jin wannan babu shi. Ku je ku horon ku. Allah haɗa kowa da rabansa. Idan ka shirya tafiya ga ko. A film produced by MNDCU and directed by Ibrahim Okafor Hansi. Don't afford to miss it as it hits your screen. Maganan ku sai dai ku rika jingina wa kaddara, wannan kaddaran da ku kuka janyo ta da kanku. Coming soon.